nake kira a farko ne, duk abin da zan na san kai kake da shi har ne. Ƙara lullufi guna ka ƙara ba ni sansani, ya kare mu kare mu da sharrika idan an yi. Da bibina wannan shi ka ba ƙur'ani farin idanuna, haliyinsa tsarkaka na sa cikin salatina, har sahabi masu riko gare shi ba sauyi. Ta yau ma na zo na yau kunji kan batutuwa da yawa mu gyara zuciya kunji, kar mu bi wa rudin shaidan yakan zama kurji, zuciya take kasa karshe ladama sai an yi. Yana kaudi har ya dinga alfahari idan batunsa ya yi daɗi, kun abokanai ko a gida idan yana taɗi, ya kwamance juyi take da shi ta yi. Fir'aunan yana ina kaji, kai hattara ko magun ilahu in kaji, sai gafara sai yafe kurakurai an yi. Na kwar a kullum awwal ya kimi yaran nan, ta sabo kuka nake yadin ranan, ya ga buru ya be mana duk kurakurai din nan, yi gafara kun dangi iyaye da mu.